da ɗabbaka manhajin a aikace irin Abubakar Gumi, wallahi a Najeriya ban sani ba tsakani da Allah. Don ina ce muku hatta su ɗan hodiyo ba su yi wa manhajin fahimtar da Abubakar Gumi ya yi ba, ku yi haƙuri, ban zurfafa ba su yi manhajin ba, don su ma sai da suka bi rudani na kadiriya da sauran bidi'o'i sannan suka samu hiqba ko hukuba min tarihihim, aka samu wani ɗan yanki a rayuwarsu ɗan kaɗan wanda suka ainihin fahimci sunnar. Amma sun yi tafiya iri-iri ta yan bidi'a, sun bi tarka-tarka da yawa, amma sanin malami mujtahidi irin Abubakar Gumi wanda ya fahimci manhajin yake iya ɗabbaka shi aqidatan wa manhajan waslukan, na rantse da Allah wanda babu wani sarki bayan shi, wala ban san wanda ya kusanci Abubakar Gumi koda da kilomita 500 ba, wala ban sani ba. To waye ubanka a Najeriya wanda har ya karantar da kai manhajin ahlus sunna ko manhaji as-salafi, wanda zaka ce saboda sanin manhajin har kana da isma diniya da isma salafiya, wadda har ta sa ka gamsu, bayan gamsuwa amma kuma ka gaggazawa, sai kuma ka dawo kaga ka gamsu da shi'a? Babu. Akwai dai 'yan rudu da yawa. Wannan kwan ka ce 'yan rudu, to zan iya rubuta maka littafi wanda ya kai girman siyar alamin nubala, zan rubuta maka littafi mai mujalladi 30 ka maka tarihin waɗannan 'yan rudu da 'yan ma habba wa dabba, waɗanda duk su ne suka taimaka mana muka samu kanmu a halin kaskanci da wulakanci a cikin musuluncin da muke a Najeriya a yau. Amma na tabbatar muku da cewa da a ce tare da Abubakar Gumi an ƙara samun mutum 3 tare da shi, to da ba haka ba. Sannan a ce daga kaucewar shi da shekara ɗaya an samu wani wanda yake makamancin shi ko kusa da shi, to da ba haka ba. Amma ku yi karatu, ku yi zurfi a cikin manhajin salafiya, za ku gane waye Abubakar Gumi da ilimin shi da manhajin da iya ɗabbaka manhajin da sulukin shi, tarbiyyar shi da halayen shi da ɗabi'un shi da komi na shi, komi bai rage maka ba, ka je ka samu. To saboda haka ina ganin ba daidai ba ne wani mu yau ya buga kirji ya ce shi ya fito gidan ahlus sunna ne, don haka ya ga sunna ta gaza, don haka sai ya zama bid'a. Imma dai ka fito gidan yan dariƙa ba ahlus sunna bane, imma ka fito gidan ash'ariyya ko maturidiyya ko kullabiyya, ko kuma ka fito gidan yan al'ada. To dukkanmu da iyayenmu suka haife mu, da mu da ke da'awar salafiya din, da waɗanda suke cewa ba su cewa kansu salafiyan, da waɗanda suka yarda suka koma shi'a, da waɗanda gaba ɗaya addinin ma bai dame su ba, ɗayan irin waɗancan gidajen ne muka fito, ko dai gidajen 'yan ɗariƙa, ko gidajen 'yan al'ada, ko kuma gidajen asha'ira, maturidiyya da kullabiyya. Amma ban san wani a yau wanda zai ce yana shi'anci ko kuma yana da'awar salafiya wanda zai ce shi ya fahimci da'awan ne saboda mahaifin shi ya karantar da shi ba. Ku dubi mashirmanci irin Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi, rashin ya zauna gaban baban shi ya karatu, ya tafi yawo neman wai certificate, ya ja mishi 2 babu, bai goge game da ilimin certificate din da ake da'awar ya samu PhD ba, sannan kuma bai zauna gaban baban shi ya yi ladabi ya koyi ilimin da professor bayi da shi wanda ya zauna gaban mahaifin shi ba. Ma'ana ya zauna gaban mahaifin shi ya yi biyayya, uban ya koyar da shi karatu da ilimi da manhaji, na rantse da Allah ya fi mishi PhD da ya je a jami'a ta Ummul Qura akan fiqhiyat, domin ya samu kanshi a cikin rudani ne da matsaloli wanda saboda rashin fahimtar manhajin salafi ya dawo yana sukar hatta tafarkin da mahaifin shi din yake akai, ya dawo yana sukar manyan malaman duniya irin su al-Imam al-Bukhari da Muslim, ya dawo yana sukar manyan malaman zamanin shi irin su Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani da al-Allama bin Baz da su Uthaymin da makamantansu. Duk rashin sanin manhajin ne. Da ya zauna gaban mahaifin shi ran da ya ga hoton Muhammad Nasiruddin al-Albani ko Uthaymin ko bin Baz, hoton su kawai ya gani a bidiyo suna karatu, ya san cewa waɗannan su ne a immatul huda,
su ne limaman shirya. Amma kaga ya iya buɗe baki ya faɗi bakar magana akan Imam Bukhari ko Muslim ko Ibn Taymiyyah ko Ibn al-Qayyim, to wannan yana tabbatar maka da irin rudanin da mutanen ƙasar suke ciki kenan. To in ya zama waɗanda suka fito gidan shirya, gidan da aka iya, gidan da nake cewa babu kamar shi, in ya zama ba su tsaya sun koya ba, tunda annabi ya ce innamal ilmu bit ta'allum, annabi bai ce innamal ilmu bil wiratha ba da gado bane, ko ubanka waye, ko annabi ne ubanka, in baka zauna ya koya maka ba wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka waɗannan ilmomi da irin waɗannan shirya in ka samu inda za ka koye su, manta da hangen nesan za ka je ka samo certificate kaza, za ka je ka samo kaza, duk shine yake rudan mutane. Allah madaukakin sarki taimake mu. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan kuma ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne kuma manzon shi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yankin yana daga cikin yankin da wani lokaci